Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai uwa masu albarka. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, kuma ina muku barka da zuwa wannan wata mai albarka, wata mai alfarma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk ibadan da muka yi a wannan wata ya zama da karɓaɓɓiya ne. Kamar yadda na yi alkawari, yau zan fara gabatar muku da series ina mai suna tsakanina da Ubangiji. Ina so ka dan dakata na wani lokaci. Da kai nake. Ina so mai dan maka wani tambaya. Shin ka shirya kuwa? Ba shirin siyan kayan abinci ba. Ba shirin sahur ba. Ina nufin ka shirya haɗuwa da Allah madaukakin sarki? A Ramadana ya sake dawowa gare ka. Ba wai saboda ka cancanta ba saboda kai na musamman bane. A'a, saboda Allah madaukakin sarki yana so ka dawo kan hanya. Abu ne mai muhimmanci ka fahimci cewa Allah madaukakin sarki yana so ka dawo hanya. Duk da yawan zunubanka, duk da yawan sakacinka, duk da yawan daren da ka kwanta ba tare da ka tuna shi ba, yanzu Allah madaukakin sarki ya baka sabuwar dama. Amma bari na tambaye ka, shin za ka yi amfani da wannan damar da Allah madaukakin sarki ya baka, ko kuma za ka bari damar ta wuce kamar yadda sauran suka wuce a baya? Ka tuna Ramadana na bara, ka tuna yadda ka ji a ranar farko, har kana cewa wannan karo zan canza. Ka sake cewa wannan karo zan zama bawa na gari. Amma me ya faru bayan Ramadan? Ka koma yadda ka fito, wataƙila ma ka ƙara nisa da Allah fiye da da. Yanzu kuma ga Ramadana ya sake dawowa, ba don komai ba, don ya sake baka wata dama. Amma ka sani, ba kowa aka ba wannan dama ba. Wasu suna tare da mu bara, a yau suna ƙarƙashin ƙasa. Su ma suna da niyyar gyara ma, su ma suna da shirin canzawa. Amma mutuwa ta zo musu da wuri, kai kuma kana nan. Kana ji, kuma kana numfashi, kuma kana saurare na yanzu. Wannan kadai ni'ima ce, amma tambaya ta a yanzu shi ne, shin za ka yi amfani da ita? Ramadana ba jin yunwa da kishin ruwa bane kawai. Ramadana jarabawa ce. Jarabawar zuciyarka. Domin za ka iya hana cikinka abinci, amma ba za ka iya hana zuciyarka zunubi ba. Sai dai idan ka yanke shawarar yin haka. Za ka iya jin kishirwa, amma zuciyarka tana jin daɗin saba wa Allah har sai idan ka canza. Saboda mai yin azumin gaskiya ba wanda ya hana cikinsa abinci ba. Mai yin azumin gaskiya shine wanda ya dawo da zuciyarsa da Allah madaukakin sarki, sannan kuma ya ji tsoronsa yayin yin ibada. Ina so ka yi tunani da ke, idan wannan shi ne azumin ka na ƙarshe fa, idan wannan shi ne damar ka na ƙarshe fa, idan bayan wannan Ramadanan baka sake ganin wani ba fa, ta yaya za ka haɗu da Ubangijinka? Za ka haɗu da Ubangijinka a matsayin wanda ya canza ne, ko kuma a matsayin wanda ya bari damarsa ta wuce? Ka saurare ni da kyau, wannan Ramadana ba kamar sauran Ramadana ba. Wannan Ramadana zai iya zama farkon sabuwar rayuwa a gare ka, ko kuma ya zama hujja a kan ranar alkiyama. Zaɓin yana hannunka. Ina son ka sa a ranka cewa yau ka fara yin wata sabuwar tafiya tsakaninka da Ubangiji. Ni kuma insha Allah da yardar Allah zan kasance tare da kai a kowace ranar Ramadana. Amma kafin na rabu da kai yau, ina so ka amsa wata tambaya guda daya. Ba sai ka faɗa ma kowa amsan ba, tsakaninka da kai da zuciyarka. Wai shin da gaske ne kana son canzawa? Idan har ya kasance amsanka ya zama kana son canzawa ne, to ka kasance tare da ni buwa, inda za mu fara daga inda komai yake fara, wato zuciya. Wasa.